kake an kana ji na da kyau kai mu magana da karfi me sunanka a sunana ibrahim wa ahmad me kai aka hauka nan headquarter ɗin sanda a kidnapping mu kai kidnapping wa kai kidnapping din dan uwan mu dan uwan ku ne ya sunan sa alhaji ahmad da kuka dauke shi naira nawa kuka ci a baku miliyan 20 to daga baya an ce kun yi ragi nawa kuka rage zama a 200 200 da kuka dauke shi a kuka da shi ah shi wanda kuka dauka kuka sace shi ya kai da shi eh da muka dauke shi na dauko yaron daga makaranta na basu shi suka tafi da shi da daidai ta sako suke ce min ni yanzu bazan shiga gidan ba eh ina jin ka bazan fita da bazan rinka shiga cikin gidan ba dan yaron kai ya gani in ya gani ya sani to yanzu tsaya ya kai aka kama ku eh ya kai aka kama ku wurin karbar kudin ina yaron yake yaran da kuka kidnapping ina yake ina yaran da kuka kidnapping yake ina yake ya kuka yi da shi yanzu kwaya suka saka masa cikin lemu ya sha da ya sa sadakar suka rufe masa bakin sa da ya sha da ya sha me ya same shi a sun ce min da suka je suka dawo suka ga ko motsi ba yayi shi yasa kawai suka tarbude shi ya ne ban gane suka tarbude shi ba suka rufe shi a me suka rufe shi can bayan kango rami suka birne shi yanzu an tono shi to yanzu gashi an kama ku da laifin wannan garkuwa da wannan yaro gashi kuma bayan nan kun kashe shi shin kuna da nadabar abin da kuka yi sosai ma to yanzu wani shawarwari zaka ba matasa irin ku wanda suke aikata irin wannan aika-aika kawai su ji tsoron Allah kowa ya fuskanci abin da yake gaban sa kawai bayyana kai kansa cikin wani tashin hankali yanzu kai shekarun ka noma gaba ɗayan ka waɗanne abokanan ka ne tare da su kuka aikata wannan aika-aika to kai ka taba yi ne to su kuma fa sun taba yi sau daya sun taba yi ba su karbi kudin ba yaron ma ba a yi fara waya da iyayensa ba suka sake idan mun fuskance ka su suka jawo ka ko kai ka jawo su su suka koya ma ai gaskiya ni shi ya fara jana ya fara min magana gaba ki daya to Allah ya kiyaye